Wannan shine kabarin da yafi kowane kabari tsaho a duniya a halin yanzu. A inda wasu masanan suka ce wannan kabarin Imran alaihi salam ne mahaifin na Maryam wacce ta kasance mahaifiya ga Annabi Isa alaihi salam wanda a turanci ake kira da Jesus. Shi dai wannan kabari kamar da na gaya muku yafi kowane kabari tsaho a duniya, yana da tsawon 30 to 50 meters. Tsawon kabarin bai ba wasu mutanen mamaki ba domin ko wasu masanan sun rawaito da cewa mutanen da sun fi mutanen yanzu tsaho, kauri da komai. Amma fa wasu mutanen sun ce wannan kabarin ba iyaka tsahon shi bane haka. Ƙara shi aka yayin da wasu mutane suka zo don ce musu ɓata gari ba suka barkaje kabarin suka haƙa domin su ga da akwai gawa a ciki ko babu. A lokacin da suke haƙa da saka ainihin kabarin ba su komai ba sai suka gaba da baya domin su tabbatar da cewa ba saja ake ba. A nan ne suka so suka ce ƙarya ne ba kabarin bane. Wasu mutanen ko sun ƙara tabbatarwa da cewa wannan shine kabarin mahaifin na Maryama domin ko me zaka binne shekara dubbai da suka wuce ba ka zo ka da shi a inda yake ba. Mutane ma da ƙasa aka halice za ta iya yiwa ya bi ƙasa. Wasu mutanen ko cewa suka yi ma wannan kabarin bai da alaka da mahaifin na Maryama wato Imrana. Wani balarabe ne a garin mai suna Imrana ya rasu shine aka binne shi a wajen, shine mutanen garin suke kariya ko in ce suke karawa suke ce kabarin mahaifin na Maryama ne. Daga ce muku dogon labari ya koma gajere, wannan kabari yana nan a wani babban masallaci mai suna Prophet Imran's Mosque. Wannan masallaci yana nan a wani gari mai suna Salala da ke kasar Oman. Shin kuna ganin cewa za ta iya wannan shine kabarin mahaifin na Maryama wato Imranan da gaske ko kuma akwai dai abin dubawa a ciki? Allah sa mu dace.